hajiya ne. Talent Voice Music Record. Arewa Productions. Assalamu alaika annabi Mustapha shugabana. Assalamu alaika annabi Mustapha shugabana. Ya ilahal alamin da daina basira ya alkarim, rabbi ka wanke zuciyata yau zan wake ga nurin rahim, wanda isarsa ya zarce kowa mai kofa babu salam. Na zo da babu salam amun fatahi na wake manzona. Allah kai dubin salati wanda ba kai yi tamkarsa ba, kai dai da ƙari san ba adadi gurin shugaba. Shugaban halitta ka fi kauna ba kai yi tamkarsa ba, sanyo da alibaiti zulkurfa su muke yi wa ƙauna. Assalamu alaika ya Mansur al-Mu'ayyad. Assalamu alaika ya Al-Mahmud Ahmad. Assalamu alaika ya Al-Mustafa al-Amjad. Salamullah alaika habibu ilahil alamin ya annabi. Na so ina sanya banka na rasa ma mai zanace, kai mun lamani in ka ce ni ma sai na ce, fata na inda begen ka ko za a ce na haukace. Sirrikan yabanka ka bani na sha aya masoyina. Ya annabin rahama ka yarda da ni masoyinka ne, rayuwa ta duka annabi ni na baka ne. So nake ta kare akan hidima da kaunar ka ne, duniya kiyama taimakon ka nake so dan amina. Taimaka annabi, zuciya ta dumauce tunani nake yi, na rasa ya zanayi yin kanka ya masoyi. Ko cikin mafarki kai mun kashafi na dan ji sanyi, kira ni in zo gare ka ziyarar ka a birnin Madina. Na zo ina yin tawassul domin arzikin Fatima, zunubai sun yawaita annabi ayyabar rahama. Dan sai da Imam Ali asana a shuhada usama, dan Alhassan Husaini da Zainabu kubra nana, ni ma a duba ni. Ya siratul munir hasken ka ya haskake ko ina, na yi roko gare ka ka haskaka dukkan lamurana. Sannan ka kara sayyid Abu Ahmad majinginana, Muhammad El Sa'id dan hajiya ne mawaki ganana.